wallahi ko dai ba zan taɓa manta ba ranar da ka ci ranar juma'a ne ma ranar juma'a a gindin mai daga kin ce kin yafe min ba ai wallahi ban ce na yafe ma ba wallahi ban ce na yafe to ba ni 30 din in ya so ya bani na yafe masa 70 din ba aikin ji ba 30 kike bi nan to baka bani ma 30 ba kuma 100 ke ba kuma baka wani 30 din ba ai ban san yafe ma 100 ba ni ku dozi ya muka dozi da kike ni Aladi dan izala wait ana bismillah bismillah dan izala ta dadi amma su karatu su suwa izala si me su sa barasi sai fi baya kara suna wannan to ki ga baban naki mai kanki ta ya gyambe wade ki ba Allah ya wade ta a da juge ta yace uban ki ke da ibada Fito zo mu zanna nan. Ya betul. Dia tengok kau macam kau. ba baki Wala jauh. wadda kwata kake ne ha kuma da ke ka Haka